this episode of skill practice, I'm going to show you how to draw a shape and how to apply effect on them just like this. So let's go to the practice. Idan za ka yi drawing shape a Microsoft Word kamar haka, za ka zo ka shiga insert, sai ka shiga a nan wurin kana da shape. Bayan da muka yi clicking za ku ga shapes sun appearing a nan wurin kamar yadda za mu gani a nan wurin. So sun kashi da yawa ne a haka, za mu je kai tsaye mu bayanin su. Da farko a nan wurin muna da recently used, sannan a nan ƙasa muna da lines wanda za ka yi amfani ka zana idan kana haɗa flowchart ko data plot diagram. Sannan kuma a nan wurin muna da rectangle, muna da basics. Kuma ƙasa muna da block arrow, muna da equation shapes, muna da flowchart, muna da star and banners. Sannan a ƙarshe muna da callout. So a nan wurin kowane ka taɓa zai zo kai tsaye, zai kai ka kai tsaye a worksheet ka zana shi. So a nan wurin yanzu da farko muna da cycle. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa babu wani cycle wanda yake da suna wanda za ga cewa cycle aka rubuta mai, sai dai oval. So a nan wurin ga yanan, kuma da yake mun yi amfani da shi da wuri ya zo a nan a recently used. So za mu je kai tsaye mai clicking a kan shi kamar yanzu a haka. Idan muka yi clicking sai a nan wurin yanzu ya zo ya ba mu addition sign wanda da mun danna zai drawing irin wannan shape din. So a nan wurin yanzu muka yi clicking ya yi drawing shape din. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa muka ja ƙasa ya ja haka, sannan kuma muka ja gefe, muka ja shi gefe za ku ga ya yi haka. To yadda ake drawing din shape ya fita da kyau shine ka ja shi kusurwa, in ya yi gefe ka ja ƙasa, in ya kuma yi ƙasa da yawa ka ja gefe. So a nan wurin yanzu shape din ya fita. Sannan kuma in kana so ka tabbatar sai ka danna shift a jikin keyboard ɗinka, zai fita asalin yadda Microsoft suka yi designing aspect ratio na shi. So wannan shine, idan muka danna shift za ku ga ya ƙara fita, idan kuma muka ɗaga shi kenan. So a nan wurin yanzu mun danna shift, so za mu ɗan rage mai girma. So a nan wurin yanzu wannan shine shape namu. So a nan wurin yanzu ya kasance ya ɗan takure, so za mu gyara shi. So a nan wurin yanzu ya fita, wannan shine. So idan za mu yi applying effect ma shape ɗin, za mu zo a nan wurin yanzu sai mu shiga a group ɗin style, sai mu zo nan mu shiga effect. So a nan za mu shiga na preset, sai mu zo mu shiga wannan. So yanzu mun yi adding wannan, mun yi adding mai effect nashi. So da ka zo nan wurin kai clicking sai ka rubuta kawai, ka yi rubutun da yake a jiki. So a nan wurin yanzu wannan shape ɗin mun rubuta mai step 1, a mu zo sai mu ce mai step 1. So za ku ga cewa yanzu font type ɗin ya yi ƙarami, za mu zo mu maida shi Arial black. So a nan wurin yanzu mun maida shi Arial black, sannan za mu iya ƙara font size ɗin kamar haka. So wannan shine. Sannan za mu je kai tsaye zuwa na biyu. Na biyu shine muke da arrow kamar haka. So za mu zo a nan mu ƙara shiga, so muna da down arrow, sai mu zo mu yi drawing ɗin shi kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Idan ka danna arrow zai baka asalin vector nashi wanda aspect ratio da Microsoft suka haɗa shi da shi. So a nan wurin yanzu ya yi girma. So yanzu arrow ɗin ba za mu yi amfani da shi ba saboda muna so ya fita daidai da yadda muke son wannan ya kasance. So a nan wurin za mu ɗan ɗaga shi kaɗan. So sannan za mu je mu wannan mun yi amfani da different colors. Idan kuka duba za ku ga cewa wannan color ɗin ya yi dark
akan wannan. So za mu zo wannan mun yi amfani da wannan color ɗin, sannan kuma effect ɗin da muka yi amfani da shi mun zo a nan preset ne sai muka zaɓi wannan. So a nan wurin yanzu effect ɗin I think na ganin wannan ne. So a effect ɗin mun yi amfani da wannan. So za ku ga yanzu sai mu zo mu yi rubutun. So a nan wurin yanzu za mu zo mu rubuta follow the process. So wannan shine, sannan za ka iya ka yi applying font type ɗin. Muna da Arial black, sannan kuma sai font size. So a nan wurin za ku ga 20 ya girma, za mu zo mu dawo da shi mu bar shi a 12. So a nan wurin yanzu mun bar shi a 12. So za mu zo mu ƙara girman shape ɗin. A nan wurin sai mu zo ta nan. So wannan shine, yanzu za ku ga cewa ya apply daidai. So sannan za mu zo a nan wurin mu drawing rectangle. Wannan za mu ƙara kuma insert sai mu shiga shape, sai a nan wurin muna da rectangle. A nan wurin yanzu sai mu zo mu drawing rectangle namu. So a nan wurin yanzu idan muka yi clicking shift zai ba mu asalin wanda Microsoft suka yi providing. So a nan wurin yanzu mu yi drawing shape namu. So za mu je kai tsaye mu sa mai color ɗin da muka sa, kamar yadda za ku gani a nan wurin yanzu mun sa mai wannan color ɗin ne. So a nan wurin za mu zo mu applying effect a wannan, sai mu zo a nan wurin mu zo mu shiga. So wannan shine, sai a nan wurin za mu zo mu ce mai step 2. So wannan shine, sai za mu zo mu sa mai font type nashi. Muna da Arial black, sai font size mu sa mai 20. So idan ya kasance wannan kaga yayi ƙarami za ka iya ka ƙara mai. So wannan example ne na shape da muka yi drawing a Microsoft. Za ka iya drawing kowane irin shape da kake so a nan wurin. Kawai wannan mun ba da example ne. Duk wanda ka yi clicking a nan wurin zai zo ya baka. Idan misali kamar a nan wurin ka zo ka yi clicking akan star misali, so zai zo kai tsaye ya drawing maka star. Idan ya kasance kana so ka yi creating, idan ya kasance kana so ka yi drawing chart ne, a nan wurin yanzu za ka zo ka yi drawing ɗin shi. Sannan kuma a nan wurin yana da wani alama kamar yadda za ku gani a nan wurin. Idan muka zoom in za ku ga wannan dot ɗin farare ne, amma a nan wurin ya kasance wannan yellow ne, ko mu ce orange. So a nan wurin yanzu wannan orange ɗin yana nuna ma cewa za ka iya ka ja shi wani ɓangare, ya kuma ka iya ka dawo da shi wani ɓangare. So wannan shine a game da wannan. Sannan za ka iya mai haka, ya kuma ka iya adjusting ɗin shi ka rage mai tsawo. So wannan shine a game da wannan shape ɗin. Sannan za mu zo yanzu mu goggoge waɗannan. Sannan shi ma a jikin rectangle yana da wannan, da shi da arrow. A jikin arrow za ku ga cewa yanzu wannan muna da wannan ɗigon. A nan wurin yanzu muna da wannan orange ɗin. Wannan yana controlling ɗin arrow ɗin, tsinin kan arrow namu. Sannan kuma wannan yana controlling faɗin shi. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa arrow mu yadda ya koma. So za mu zo mu maida shi yadda yake a nan. Sannan rectangle yana da shi, amma wannan squared rectangle ne, ba zai yi a mai wannan ba. Sai dai idan za mu yi amfani da
bari mu goge wannan. So a nan wurin yanzu za mu je mu ɗauko rounded rectangle, so shine yake da wannan option ɗin. A nan wurin yanzu in muka yi drawing a nan wurin, so za ku ga cewa yana da wannan ɗigon kamar yadda za mu gani, amma idan muka clicking a wannan za ku ga cewa gaba ɗaya edges ɗin shi fari ne, sai dai a wannan shi yana da wannan orange dot ɗin. So a nan wurin yanzu wannan handle ɗin yana taimakawa wurin ai adjusting ɗin shi, za a iya maida shi square, za kuma iya maida shi rounded kamar ID card shape. So wannan shine. Sannan kuma a nan wurin yanzu za mu iya mu canja color ɗin da ya kasance bai yi ba, za mu iya zuwa mu canja a nan wurin. So sai so a yanzu za ku ga cewa wannan color ɗin da muka yi apply ya kasance bai yi ba, so za mu zo kai tsaye mu canja shi. Za mu zo mu shiga nan format, sai mu zo mu shiga fill. A nan wurin yanzu za mu zo mu zaɓi wannan, so wannan za ku ga cewa ya yi daidai. So wannan shine a takaice a yadda ake drawing shape da kuma applying effect a kan shape naka. Sannan kuma za ku ga cewa mun making mistake a nan wurin, za mu zo mu gyara wannan mistake ɗin. So a yanzu shapes ɗinmu sun fita lafiya lau. Alright, this is how to draw a shape and apply effect on them. If you want to learn more about Microsoft Word, you can go ahead and check out my playlist.